akwai wata rana a Senegal za a kai amarya gidansa, masu kai amarya sun jero sun shigo gidansa, shi kuma lokacin sallar asar ne ya fito zai tafi masallaci. Sai wannan masu kawo amarya akwai ƙarfan mace ana ce mata ya gana, sai take yin rawa tana waƙoƙinta a gaban Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim bai hana ta ba, bai ce don me ba. Ta gama yi a gabansa ya fito ya tafi masallaci sallar la'asar, bai hana ba bai ce don me ba. Suka suka kai amaryarsu cikin gidan Shehu Ibrahim. To don haka da a ce haramun ne abin da ta aikata, da Shehu Ibrahim ya hana ta ya tsawatar, saboda shi yana nan akan tafarkin manzon Allah. Don haka mu ba mu ga aibi ba, amma a wajen maulidin Shehu Ibrahim ba a yin rawa.